Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yan wada abokai barkanku da kasancewa da mu da haka. Yau insha Allah a wannan bidiyon zan nuna mana wato hanyar da na tabbatar zai burge ku. Hanyar da zan nuna mana wannan hanyar zai sa wayanka ya zama yana da kyau kafin nan kuma zai sa wayanka kai ringa yin abubuwa da sauri. Wato kamar me zan ce ma wani lokaci muna cikin wani application muna son mu tafi wani applications ko kuma muna son mu juya wani application za ka kalli zai zama kan cewa sai mun fita a wani application kafin za mu shiga wani. To wannan hanyar da zan nuna mana duk application da kake ciki kawai direct za ka taɓa wani application ɗin kafin nan kuma zai kai ka application da kake so ka canja ba tare da wani wahala ba. Ku biyo mu daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshe insha Allah zan nuna mana. Abin da zamu yi da fari zamu zo mu shiga kan application namu ne sai mu danna kai domin ya shiga da mu cikin application namu kenan. Sai mu dan jira zai kama da waje kamar haka sai mu tuttura gefe mu tuttura zai kama waje kamar haka sai mu danna alaman arrow nan muna dannawa zai kama waje kamar haka sai mu danna akai muna danna akai a mana wato mu riga da mun seta da zamu dan ja gefen nan gashi na wani alaman fari za ku gani a gefen nan ya kawo mana muna dan ja za ku kalli ya kawo mana yanayin yadda application din yake aiki to amma kuka lura da nan wajen ba duka application na wayar mu bane ya kawo mana wani application ne wayansu gaskiya babu su anan. Ya za mu yi musa wa'ansu application kuma muna buƙatan muna so mu yi amfani da su in muna wani abu wato muna jawo wani abun in muna aiki da wani application wato muna so in mun ga wannan abun sai mu kalli application zamu duka sai mu danna wanda muke so mu shiga akai ba tare da mun fita ba abin da zamu yi kawai zamu zo mu taba gashi nan alamu yana dan mana wannan a ƙasa sai mu ja ko kuma mu danna akai duka dai zai shiga da mu ciki to bari mu danna akai muna danna akai kun ga gashi ya kawo mana wajen settings na shi kenan abinda zamu yi da fari zamu zo wajen customize sidebar gashi nan a jiran nan muna danna akai zai bude mana waje kamar haka ga wajen add apps sai mu danna sai mu zabi zai kawo mana application na wayar mu duka sai mu zabi wanda muke so mu yi amfani da shi a wannan wajen kenan bari ya dan yi search ne kawo mana yawa gashi application din da ya kawo mana wayannan application na wayar mu ne yayin da muna so wayannan application samun su zama a sidebar namu na gefe kamar haka kenan to sai mu zo mu yi tick akan kowane application za mu zo mu yi tick ne akan application din da muke so shi ma ya kasance a wajen wannan sidebar din za ka yi cikin in duk wani application da kake so ya kasance a sidebar naka mu da yake yanzu ya wayannan sun wadatar da mu shikenan sai mu danna alamar arrow na mu dan yi baya kawai yanzu za ku kalle su daga mun ja sidebar na mu za ku kalle su ga sunan akwai su kun gani da zan wayannan daga babu su gashi yanzu kun kalle su ga sunan akwai to sauran abu na biyu kuma da zan nuna mana wato gashi nan edit list muna shiga za mu kalli wato duk application da muka tashi a sidebar ga sunan duka in muna son mu yi adin wani kaga wannan zai kawo mana sauki ganin cewa ga iya application da suke sidebar namu ka wannan sai mu je mu ƙara wanda za mu ƙara to daga nan kuma nake ga su ne masu important to ga na uku kuma database nan sai mu shiga kan database da wani lokaci da yake application ne ba wanda kowa sani ba za mu iya wani sun sece kuma daga baya zai ba mu matsala to abin da za mu yi sai mu zo wajen kan wajen restore all the settings wato wani lokacin application ya ba mu matsala mun gagara gane wani settings muka shiga muka sa wani matsala kawai za mu danna akan restore all the settings shikenan automatically zai da mana abun mu refresh kaman yanzu muka fara amfani da application ba tare da mun yi wannan ba sai mu fita akai go to yanda za ka gane wani application yana working sosai sai mu dawo mu shiga wani application namu a misali gashi mun shiga wannan application din muna amfani da shi kuma muna so yanzu kuma ba sai mun fita a cikin shi ba za mu shiga wani application abinda za mu yi kawai bari ya dan bude mana nuna mana yanayin yadda za mu yi amfani da application yana bude mana sidebar namu za ku ganshi a gefe ne a daidai nan muna janyo sidebar namu ga application kamar yanzu a misali ina so kuma in shiga wato gashi me zan shiga ne ma yanzu gashi kun ga muna cikin application ko wani application ne ko video kake kallo ko me in kana so ka shiga especially ma irin kana cikin abu ne sai ka kalli message ya shigo kana so ka duba abinda za ka yi kawai kamar yanzu a misali Facebook kawai sai ka danna akai kana danna akai direct kawai zai kai ka Facebook naka ba tare da wani matsala ba kuma daga Facebook in ma kana bukatan wani wato ka shiga wani application shi ma sai ka ja wannan sidebar naka kana jan wannan sidebar naka ga shi na da nan muna jan sidebar namu za mu sake shiga wani waje direct code kaga ta wannan hanyar zai kawo mana sauki wajen ba sai mun bata lokacin mun fita mun yi wani abu makamancin haka ba sannan hanyar da zamu bi mu dauko shi za mu shiga Play Store mu ne bari mu shiga Play Store mu
za mu danna akan Play Store mu domin ya buɗe mana nuna mana hanyar da za mu ɗauko wannan search bar ɗin. Sai mu zo mu yi satin a daidai na wajen cycle sidebar gashi nan. Cycle sidebar. To gashi nan ni da yake na taɓa satin kun ga gashi nan a daidai nan sai mu danna kai. Muna danna kai gashi nan ya kawo mana su da yawa sai mu shiga na farin nan cycle sidebar ga alamar logon shi nan. Muna danna kai kun ga alamar logon shi nan ga wato ni already na riga da nayi installing nashi sai dai open da yake ni na riga da nayi installing nashi da ku zuwa ku dan dudduba wasu abubuwa da ya dangance shi dai gashi nan dai duka dai zaka duba. Ga masu tambaya kuma kan cewa yanzu ya za a yi wannan abin da ake jawo shi nan, kaga yanzu gashi nan mun dan canza mai kalo kun kalle shi anan da kun ga fari ne, ya za a yi su canza mai kalo ko kuma ya za a yi su mayar da shi daga hagu zuwa dama ko kuma daga dama zuwa hagu ko kuma ya za a yi wannan trigger nasu nan ya zama babu shi gaba kida. Za mu dawo mu shiga application namu ne cycle sidebar namu. Muna danna sai mu jawo wato mu shiga settings. Muna shiga settings wato za mu zo daidai wajen wannan wajen kenan customization. Muna shiga customization gashi nan layi na farko trigger options sai mu danna akai. Muna danna akai bari dai mu fara da wato canja color. sai mu zo wajen trigger area color gashi nan da alamar color sai mu danna akai. Muna danna akai gashi kaloli sun bamu da dawa. Muna danna akai color da muke bukata sai mu select nashi kun ga ya riga da ya canza. Amma muna so mu dan yi lightening nashi dan yi haske haka kadan haka sai mu zo nan mu ta alama wannan abin da ya bamu nan sai mu sake danna select. Shikenan kun ga abin ya zama ya dan yi haske haka gashi na a gefen nan kun ga ya dan yi haske ba kamar ɗazin da ya fito ba. Ya zama wannan kaga na ɗazin ya kasance a haka ne sai mu danna select kun ga ya kasance a haka. To kaga za mu canza kalan da muka yi na kuma za mu iya sa shi ya ɗanyi haske kaɗan. Kafin nan kuma in muna son mu zama da shi daga hagu zuwa dama ga shi na adadin na wajen trigger side muna danna ga shi left to right ga shi nan. In muka danna akan right kun gan shi, in muka danna akan left kun gan shi. Sannan kuma wanda suke so su cire shi gaba ki ɗaya kawai za su dinga amfani da daidan inda yake ne sun san a dama yake ko a hagu suke. Yanzu gashi kun ga mu mun sa shi a hagu. To yanzu muna so mu cire shi gaba ki ɗaya muna danna a nan muna cire wannan tick ɗin. Yanzu mun riga da mun cire shi gaba ki ɗaya ba abin da za mu yi duk inda muke kawai sai mu dan jawo wajen hagu. Already mun riga da mun san yana hagu ba abin da za mu yi za mu jawo ne daidan wajen inda muka san dama wannan abin namu mun ajiye a daidan wajen ba tare da mutum ya kalla ba. Yanzu kamar mun san wannan kayan namu yana hagu ne ko za mu yi kokari mu kesa daidan wajen inda muka sashi ne sai mu jawo a hankali. Kun ga gashi nan ya fito sai mu zaɓa abin da muke ba tare ma da wannan alamun shi na trigger ba. Subscribe to my channel and press that bell icon so you never miss any new updates.